Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel. A wannan bidiyon zamu nuna ku yadda ake samun kuɗi a staking da kuma yadda ake staking din da kuma menene staking. Da farko bari mu yi muku bayanin menene ma staking. Idan aka ce staking ana nufin cewa kai staking wani coins a baka reward. Kai staking wani amount na dala a baka reward. Bari mu nuna muku yadda ake staking a cikin CoinX exchange. Za ka shiga nan inda aka saka mu. Nan inda aka saka mu. Nan za ka danna. Yawwa zai buɗe ma. Za ka yi scrolling ƙasa. Wajen financial. Ga shi. Yawwa. Za ka zo ka danna nan inda aka saka. Shi inda aka saka staking nan zaka danna yana searching. Yawwa, idan ka wannan wajen gashi nan an ce stake with is and the end on chain reward about staking. Suka ce stake asset on blockchain. Kai staking asset abinda kake da shi coins ne. Participate in network construction and maintain on-chain security to earn on-chain reward. Participate in staking. Click to stake. Earn reward. Redeem asset. Nan idan kai staking nan zaka danna. Idan ka danna wajen zaka abin da kai staking. My staking. To ba kai staking ba. In ka danna ba zaka komai ba. To ga yadda tsarin staking ɗin su yake. Suna da coins ɗinsu mai suna CET set. Ga shi. Za ka iya sayen shi a cikin exchange nan. Bayan kana da dala ɗari za ka zo ka sai coins ɗin nan. Sai ka zo ka danna staking. Za ka zo ka danna staking. In ka danna staking. Za ka danna adadin amount ɗin da kake da shi. Ga shi. Gashi za ka zo ka danna max. Gashi percentage. Gashi za ka zo ka danna nan wajen max ɗin nan. In kana da shi kana danna ga available. In kana shigo ma kana da coins ɗin nasu nan ma ga nan available baka da ko guda ɗaya. Gashi staking rules reward allocation. In kai staking ɗin daily za su rinka baka. Za ka gane shi a support account ɗinka, main account ɗinka, kwana uku. A cikin kwana uku duk abinda kai staking da garuwar ɗinka shi bayyana. In kana da shi ka zo ka danna masu ɗin za ka zo ka danna star staking ɗin nan. Sai ka yi back. Bayan ka yi back za ka ƙara zuwa ka zaɓi wanne kake so ka yi a ciki. Yanzu ga shi akwai na Ethereum. Ga shi ma gane Ethereum nan. Gane Ethereum nan. Zaba abinda kai staking da ga baka 2%. Za baka 2% na abinda kai staking a cikin kwana uku. A cikin kwana uku ka zo ka danna staking. Bayan kwana uku ta cika za ka zo wajen redeem ɗin nan za ka danna redeem. Za ka kuɗin ga san bayyana a cikin support account ɗinka. Ga kuma na ada nan. Gana ada nan. Gashi. Gana ada nan. Gana TRX nan. Tron. Za ka iya zuwa ka zaɓa wanda kake so ka yi. Gashi na Tron. Na Tron 4% suke ba da ma. Na Tron 4% suke za su baka na abin da kai stake. 4% za su baka na abin da kai stake. Gashi. Za ka yi 14 days. Kana yi. Staking ana samun alkhairi. Staking ba ruwanka da ka iya trading ba ka iya trading ba. Kawai kana buƙatar jari. Jarinka na dala 200, dala 100 ta ishe ka. Ka zo ka yi staking ɗinta, ka sai coins ka yi staking ɗin shi. In ka yi staking ɗin shi a rinka ba ka wani percentage da bayan kwana.